ni na biki, ki bani amana wata rana ina miki aiki. Don baki surafa ki ji daɗi ki mini maki, magabi ni mutaka su ga kanki a yau ban raki. Zan kai ki Madina ki tani yau ba tamkar raki, burin yarinya ta ji daɗi ai mata ɗaki. Ke ko ke samu ɗaya miki bene kin huta. Kece dai ba wata na faɗa to ke rinjaya, kece na faɗawa ki sani ba ta jayayya. Hakan ya dace to na faɗa ba laya, fata gulmarki na jiyo na faɗa musu gayya. Kuma ba nunarki ko yaushe na bisa hanya, sun tamballati ko ta ina ta na juya. Na faɗa musu kece domin kinta musu rauta. Wata soyayyar su ba ta da kula da makanta, wata matan aura haka nan kuma babu bajinta. Wannan hauka ne ka dago tona ka kabata, zan baka misali tunan tona ka makanta. To ce ka rike so in ta to ka rike ta, haka shine ribar so kaga abin ka kabata. Madarar soyayya to sai ka biyo ta kushata. Abin alfahari na ta muhuwar ‘ya'yana, yau na wuce guri a gari na baki amana. Ta kyakkyawar su ta tona rika ki mutana, ta fi gani mutaka ɗaiɗai har mu wuce gana. Wanka na shadda ke ko ga don fage nuna, tsarin mu guda ne to ne muka baiwa amana. Yau na wuce raini mai suna na bi muka fita.